Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai lokutan da kalmomi ke gaza bayyana nauyin da zuciya ke ji. A yau, ƙasarmu Najeriya da jihar Kaduna suna kukan wani babban rashi na mahaifiyar tsohon gwamnan Kaduna, wato Malam Nasiru El-Rufai, wanda ta rasu a yau 27 ga watan Maris. Ta rasu ne a birnin Cairo, ƙasar Masar kenan. Dama dai El-Rufai yana tare da ita ne a birnin Cairo, yana jinyanta. Ya dawo Najeriya ba da daɗewa ba, inda hukumar EFCC ta gayyace shi. Bayan da ya je ofishinsu ne sun gama binciken shi, sai kuma ICPC ta zo ta cafke shi. Har yanzu zai shari'an tana nan a kotu. Ko kwanan nan ma an yi zaman kotu inda alkali ya ɗage shari'an zuwa ranar 31 ga watan Maris. Wannan shi yasa ake ganin kamar zai yi wahala su iya barin El-Rufai ya je ta'aziyar mahaifiyar nashi. Yayin da muke alhinin wannan rashi, ba za mu mance da mawuyacin halin da Nasir El-Rufai ke ciki ba, a al'adance da kuma a bisa tsarin jin kai. Muna kira ga hukumomin da abin ya shafa da su yi duba na musamman ga wannan babban rashi na uwa. Rasuwar mahaifiya ba ƙaramin abu ba ne, saboda haka muna kira da a ba shi dama ya halarci jana'izar mahaifiyarsa, ko da kuwa a ƙarƙashin tsauraran matakan tsaro ne, domin ya sauke nauyin da ya rataya a kansa na ƙarshe ga mahaifiyarsa.